Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu na yau. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa bayan da tankiya ta barke tsakanin Washington da Tehran sakamakon kazaman murƙushe masu zanga-zanga da gwamnatin Iran ta yi a Saudi Arabia da Qatar da Oman sun kaddamar da wani gagarumin yunkuri na hana shugaban Amurka Donald Trump kaiwa Iran hari saboda fargabar cewa irin wannan matakin zai haifar da mummunar martani a yankin, kamar yadda wani babban jami'in Saudiya ya shaida wa AFP. Jami'in na Saudiya ya ce kasashen yankin Gulf guda uku sun gudanar da kasargumin aikin diflomasiya domin shawo kan shugaban Amurka ya baiwa shugaban Iran damar nuna nadama kan har yanzu hanyoyin sadarwa buɗe suke domin ƙarfafa amincewar juna. Yaya ƙasashen yankin Gulf na Paris ke kallon makwabciyarsu da ke fama da rashin kwanciyar hankali, kuma menene damuwarsu kan halin da take ciki? To da yiwuwar ɗaukar matakin soji na Amurka kan Iran ya kasance wani muhimmin batu da ke matuƙar kawo damuwa a ayyukan diflomasiyyar ƙasashen Larabawa, musamman tsakanin ƙasashen da ke ƙungiyar ƙasashen yankin Gulf. Wannan damuwar ta soma asali ne daga kusanci da suke da ƙasar Iran, wanda duk da kasancewar ta makwabciya kasashen yankin tekun fasha, dangantaka tsakanin su tana tangal-tangal, tsakanin takun saka zuwa samun cikakkiyar fahimta zuwa yankewar zamantakewa baki daya. Sai dai kuma sake dawo da hulɗa tsakanin Saudiya da Iran tare da shiga tsakani da ƙasar China a shekara ta 2023 wani lokaci ne da ya kafa dangantakar akan sabbin ginshiki, ciki har da mutunta ka'idar rashin tsoma baki a cikin harkokin cikin gidan juna domin samar da yanayin diflomasiyya da kwanciyar hankali. Sannan a cikin wannan yanayi wasu manyan biranen yankin Gulf sun kulla hulɗar diflomasiyya da ɓangarori daban-daban don hana barkewar rikici kan Iran wanda zai iya haifar da sauyin gwamnati. Ƙasashen yankin tekun fasha na da gagarumin ƙarfin tattalin arziki da kuma zuba jari mai yawa a ƙasar Amurka, yayin da ɗaya kuma suna daidaita hulɗar da ke tsakaninsu da sauran manyan ƙasashen duniya, ciki har da ƙasar China. Wannan kayan aiki ya ba su damar da ba a taɓa ganin irin ta ba wajen tafiyar da husuma da kuma yin matsa lamba kan ɓangarori daban-daban, na nufin ɓarkewar tashin hankalin soji a Iran, kuma mafi muhimmancin tabbatar da cewa yankin Gulf ya kasance cikin 'yanci daga duk wani rikici. Ahmed Shizawa, marubuci kuma mai sharhi kan harkokin siyasar Oman, ya yi imanin cewa ƙasashen yankin Gulf na da ingantaccen tsarin diflomasiyya da za su iya yin matsin lamba daga kowane ɓangare ta hanyar sadarwa kai tsaye a lokutan tashin hankali, ko kuma ta hanyar shiga tsakanin kamar abin da Oman ke yi da Iran. A cikin shekaru 20 da suka gabata, ƙasashen yankin Gulf sun yi ƙoƙarin inganta tattalin arzikinsu a maimakon dogaro da man fetur, da kuma mayar da hankali kan ɓangarori daban-daban kamar ayyukan gidaje, yawan buɗe ido da fasaha da kiwon lafiya da zuba jari. Sun kuma nemi ƙarfafa matsayinsu a tarakun duniya, sannan cibiyoyin yanke shawara ta hanyar taka rawar shiga tsakanin lamuran ƙasa da ƙasa musu sarƙaƙiya. To sai dai kuma nasu ɓangaren, har yanzu wannan yunkurin na ɗauke da sharaɗin tabbatar da zaman lafiya a yankin, wanda duk wani hari da Amurka za ta kai wa Iran zai yi matuƙar tasiri. Ahmed Shizawi, marubucin ɗan ƙasar Oman kuma manazarcin siyasa, ya yi imanin cewa, sannan ya ce yana mai cewa don kiyaye zaman lafiya da tattalin arzikinsu da kuma ƙasashen zama fagen daga rikice-rikicen tsakanin ƙasashen ƙetare ko da yaushe suna karkata zuwa ga tsarin diflomasiyya da nufin jawo gwamnatin Amurka kan tafarkin diflomasiyya maimakon ɗaukar matakin soja. Sannan kuma suna ci gaba da ƙulla ƙawance da Amurka, kuma a lokaci guda suna hulɗa da babbar makwabciyarsu kamar Iran. Sannan samar da daidaito tsakanin ƙawance da Washington da hulɗa da Tehran ya kasance babban ƙalubale ga ƙungiyar haɗin gwiwar ƙasashen yankin Gulf. To sai dai ana nuna matuƙar shakku da damuwa kan yiwuwar rugujewar gwamnatin Iran waɗannan ƙasashen, saboda ana fargabar hakan zai iya haifar da ɓullar mayakan sa kai masu adawa da juna, ko kuma ɓullowar ƙungiyoyi masu ikirarin ɓallewa a cikin ƙasar. A cewar wasu majiyoyin da suka zanta da BBC, irin wannan lamarin ya haifar da rudani da tsaro, sakamakon cewa ba zai tsaya ga Iran kaɗai ba.
zai iya yaduwa zuwa ƙasashen yankin Gulf. Bugu da ƙari suna nuna damuwa kan cewa ɗora gwamnatin Amurka da Isra'ila ke marawa baya zai ƙara tasirin